Labarina, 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 labarina. Ka goge bidiyon nan wallahi kai ka kwafsa rabi ka kwafsa. Ni fa tsoro na ce, saboda alƙali ya aiko yana son ganina. Aka aiko min da sammaci na firgita na ɗauka akan maganar bidiyon. Ashe Maimuna ce ta kai na ƙara. To kaga bidiyon nan? Wannan numoro da kake gani shi ne sanadiyar kawo ni wannan ɗakin aka dawo da ni. Wannan numoro da kake gani shi ne sanadiyar da ya sa duk wata ake bani naira 400,000. Allah ɗan Audu. Ba haka ba naɗe kuma kai ɗin nan da na ce ka zo yau naira 100,000 za a baka albarkacin wannan bidiyo. Bushi ga kwanani gaskiya ɗan Audu ina baka wallahi ni na saduda saboda kaga ƴaƴana duk sun girma yanzu haka Sumayya aure za ta yi kwanan sannan yarinya ce da Allah ya ma'azziki ta ɗaukaka duniya ta santa ni ina gudun in zubar mata da wani abu. Zancen banza zancen wofi wa ya gaya maka cewa zalunci ake yi? Wannan harka ba harka ce take gare kamar ruwa take. An gama wannan harka gare take. Kai babu wata kazanta a cikin ta wa'annan kuɗi da muke samu ai ba na sata ba ne. Azzaliman ƙasar muke koyawa hankali daga ciki muke samun abin da muke samu. Kai! Kada ka kuskure wani ya san cewar an goge bidiyon nan. Ina zuwa, ka kunna TV ka gani kullum ina zuwa. Wanda TV yaushe zai wani daɗin kallo ɗan audiyon nan irin firgici da kai? Ai
Ali kuma shine wanda zaki yi wa faɗa ba Sumayya ba. Kuma shine ya ganta yace yana son ta ya rikice ya firgice akan ta har kuka kasa shawo kansa. Yo menene asiri ba zai yi ba? Ai wanda aka yi wa asiri dole ya haukace ya rude ya rasa inda kansa yake. Ashe wanda aka yi wa asirin suna da yawa saboda shi Lukman ya san akwai mutane a gabansa kuma alfarma yake nema. Gaya mata dai so dubu nawa Lukman din yake zuwa na yana zama yana kuka akan Sumayya. Ƙarya kike yayi Lukman ba zai tsaya yana kuka akan wannan ba. Ke da Allah rufe wa mutane baki ke da kike kuka akan shi ya za a yi ki gane yana zuwa yana kuka akan wata. Ki koma gefe ki ja bakin ki shiru ki bar Lukman domin nan yake zuwa yana neman shiga wajen Sumayya. A ina yake neman shigar? A wajen uwarta ko a wajenta ko a wajen ubanta? Au, na manta. Ashe fa guda ɗaya gare ta, babu uba. Ke mai mutunci ce. Kin san darajar mutunci, don haka ki rike mutunci. Batta. Duk abin da kike min a gidanki bai ishe ki ba har sai kin tako kin zo gidanmu kin ci min mutunci a gaban iyayena. Ummi, jata ku tafi. Ina ganin girmanki, zan kuma iya ɗaukan koma menene inda ni ce. Amma ba zan iya jure cin mutunci da wulakanci kan iyayena ba, haƙuri na zai ƙare a nan wajen. Daga yau sai yau. Babu ke babu ɗanmu, ina so ki riƙe wannan a kwakwalwarki. Na yadda. Daga yau ba ni ba Lukman. Na yadda. Bi ɗauki ta ku tafi. Wallahi ko da bayan ranki ne Sumayya ba za ta auri Lukman ba. Yes. Bayan raina? Au fatan mutuwa ma kike mini? To sai dai uwarki ce za ta mutu ba ni ba. To ai mai hali irin naki ba zai taɓa yin tsawon rai ba saboda mai ƙoƙarin hana abin da Allah ya halatta. Ba zai yi tsawon rai ba Allah zai nuna masa iyakacinsa. To bari ki ci in gaya miki. Ina nan daram. Zo mu je Ummu. Allah ya raka taki gona. Idan kin isa ki fito mu je waje, ki tube in tube mu dambace ni da ke. To ina kuma labarin batun Sumayya? Ni da wallahi da za ka nemi shawara ta ko? Da sai in ce ka nemi mai kuɗi wanda ya fi kuɗi cikinsu ka ba shi ita mahuta. To a zahirance dai kuɗi a bayyane mahaifin Faristo ya fi kuɗi. Kuma ya fi sauran iyayen duk manemanta sanin manyan mutane da alfarma. Matsala ɗaya Faristo yake da ita. Shi ne ni mahaifinta ba na san shi, ita kanta Sumayya ma ba ta san shi. To ka koyi san shi, ita ma ka hore ta da ta so shi. Wai ko ka san waye Ali? Kwarai kuwa. Ni da shi fa mun zauna a nan gida, shi ne silar tuɓe ni daga sarkin gida. Babu irin cin mutuncin da bai mun ba a cikin gidan nan a Audu. Kai, in ƙare ma ƙarau. Sai da yaron nan ya sa na tsugunna ƙasa a gaban shi na gurfana, sai da ya sa ni fitsari a bainar jama'a, sannan ka ce in ɗauki ‘yata in bashi? To ai in dai har da kuɗi za a daidaita. To bari ka ji, yanzu sai Allah ya jarabe shi da son Sumayya, ni kuma na kafa mashi sharaɗi lalle in yana son ta, to sai ya zo ya duka gabana. Wai saboda taurin kai irin na yaron nan na ubansa na da kuɗi yana zuga shi ya ɗauko wasu kuɗi miliyan 5 ya zo ya zube mu wai ya sayi fansar dukawa na ce ƙarya kake yaro ba a haifi uwarka ba. Miliyan 5? Ƙwarai. Miliyan 5 naira kuɗi naira miliyan 5? Ƙwarai. Kai kaga kuɗin koko alƙawari aka yi maka za a baka? Na gamsu ido da ido an kawo su an zube mu. Da idan ka kaga kuɗi miliyan 5? Ni kuma na sha alwashin lalle sai ya duka ba kuɗin nake so ba. Ba za ka ashi miliyan 5 ba sai an duka maka? Kai! Amma Allah ya tsine wa zuciyar irin taka. Zuciyar da ba ta son kuɗi. Ana shuna maka kuɗi kana kauda idanu. Ina amfanin wannan zuciya. Dan Audu. A'a, a baka kuɗi naira miliyan 5
wata shegiyar zuciya ta ce maka wai sai an duka. Ai kan banda mahaukaci ne kai ne ya kamata ka duka ka karba kai godiya. Kai in gaya maka rabin ga wata kwata a kofar gida sai ka shiga burkida in buji kuma in masa godiya ce ma fi mishkila. To dan Audu ni ba zan iya wannan abun kunyar da za ka yi ba akan ku. Ni na sha alwashin sai ya tsuguna kuma muna nan sai ya zo ya tsuguna. To duk ma ka ture wannan. Mahaifin shi wanda take son Lukman gobe za su zo su yi gaisuwar uwa da uwa. Duk ta ƙare. To Allah ya kai mu. In so idan sun zo sun yi magana sai ka je musu to kun ji amma za a yi shawara. Shawara kuma? Allah na tuba banda abin kama ni da za ka yadda da ba sai ka turo min sunan ba ni a zo a nemi auren Sumayyar a guri na. Haba dan Audu. Yanzu Sumayyar ta gama shura duniya tana yayinta. Yarinyar ta ɗaukaka. Kuma in zuban mata da abin kunya a ce a rasa inda za a zo a yi tambaya sai a gidan kurkuku. Gidan yari. Kai to me a ciki? Babban amininka kuma uban gidanka yana gidan nan. Kai ma kuma ka taɓa zama gidan nan. Yau rayuwarka ma mafi yawancin rayuwarka a kurkukun da ƙari. Dan Audu ba zan iya ba. Wannan abun kunya kai da kake shukawa akan 200 dan Audu ka zubar da rigan mutuncinka ni ba zan iya ba. Wannan 100 ce albashinka ne wannan ne muka yi magana na gaya maka. Dan Audu ni fa na gaya maka natsuwa ce ta zo kai. Babu wasu kuɗi da za su sa in fitsare kafata in zama azzalimi. Kai barin gaya maka. Rafa ka daina wa kuɗi wulaƙanci. Ka daina wa kuɗi wulaƙanci. Ka gama buɗe karanka tun kana saurayi. Kuɗin nan baka same su ba sannan yanzu ka zo Allah ya kawo maka lokacin da za ka rika samun su ka nemi musu wulaƙanci. Ka kiyaye irin wannan wallahi. Dan Audu kuɗi kowane iri fa kenan kake nufi. Ai idan kuɗi kawai suka zo ka danka. Ka daina zaɓe kowane iri ne. Ina ma ruwanka. Waya ake ka. Wai ƙararrawar abinci ne haka goshin almuru? Ai ka san ni yanzu in kullum war haka kowa ya an shiga bazarsa ya ci ya kuma ɗaki ne wacce sa ni wanda sabon gwamnati. Da kyau shugaba. Buzun bushiya malam na gani yayi sallah a ƙasa. Tekun sharri kafi ƙarfin yasa. Fitilar sharri ko babu mai kina kai safe dan Audu. Tashi mu tafi Allah ka zo ka tafi. Yanzu wannan din su ne na wannan ne. Na albashin ka ne na wannan wata. Ne bari in je na raba mugu da makami. Mutanen banza mutanen wofi. Ni na rasa mai Lukman ya gani a jikin yarinyar nan. Na rasa mai Lukman ya gani a wannan gidan. Kai ba auren jari ba, kai ba auren kyau ba. Ni wallahi Hajiya babba, da ma ba mu je gidan nan ba. Saboda me? Saboda me zaki ce da mu je gidan ba? Saboda gani nake kaman ba su kai matsayin da za a tsaya ana musayi yawo da su ba. Kar ki so ki ji yanda zuciyata ta dinga ta farfasa, yanda yaran nan suka tsaya suna faffada miki maganganun da ransu yake so. Da na maganganun, da nasu maganganun, nawa ya fi zafi? Ummi kenan. Ai mu babu da makusa. Babu ta inda za a zage mu wallahi. Baki ji zagin nasu akan wancan shakashin ya kare ba? Ai duk zuri'ar mu wallahi babu wanda bai san ciwon kansa ba in ban da Lukman. Hajiya. Na'am mama na. Na ce ni za a je na a gidan Abba. Au, gidan na ya ishe kenan? A'a ba haka bane bakin san duk kayana suna can gidan ne sai sai. To shikenan. A ajiye ki a can. Bayan kwana biyu sai ki samu ki dawo gidana domin mu ci gaba da abubuwa na muhimmi da suka taso. Sai kan kin sani. Ba a kare ba. To shikenan ba damuwa Haji. Nagode.
son ki kin sani. Ai ina jin idan har Lukman shi kadai zai rage namiji a duniya, to Sumayya ba za ki aure shi. Umma ba fa laifinsa ba ne. Gaskiya ko da ba laifin shi bane, wannan cin mutuncin da aka mana ya ce a ce kin rabu da shi. Kin ga Sumayya, wallahi idan kika ce zaki aure Lukman ko, wannan matan ko ruwa ba za ta bari ki sha a gidan Lukman ba. Tun wuri gara ki nesa da ita. An sa mana. Sumayya. Akwai abin da nake so na gaya miki, don Allah kada ki samu damuwa. Ki karɓe shi da buɗaɗɗiyar zuciya, ina ƙoƙarin gyara ne a kai. Understand? Game da maganar mutanen gidanmu na zuwa gobe, ina gani ba zai yiwu ba. Ai dama na sani, ba ma sai ka faɗa min ba. Dama can na san ba za su zo ba saboda yanzu na Hajiya babba ta bar gidan nan. What? Me ta zo yi? Ba zan iya faɗa maka ba, amma mafi girman abin da ya kawo ta shine ta zo ta min goron uba. Sumayya, dan Allah. Rukayya. Na'am. Rukayya, ina son ne aure na huta. Na gaji. Idan aka san na yi aure duk wa'innan ƙuran za su daina tasowa a kaina. Yes, wannan shine abin da ya kamata ki yi. Kin ga duk wani munafiki da mai gutsiri soma duk za su shafa miki lafiya. Rukayya, wa ya kamata ya zama miji? Har ka fito? An yi na ɗauka sai da safe. Umma, Abba, gaskiya fi sabilillahi abinda Hajiya babba ta yi bai kamata ba wallahi tallahi. Ta yaya za ta taka ta je har gidan mutane ta ci musu mutunci Umma, saboda Allah ba Umma. Dan adam fa daraja ne da shi, bai kamata ba irin wannan. Ban gane ba. Kana nufin Hajiya babba ta je gidan su Sumayya? Wallahi Abba, har gida ta je ta musu goro. Hana na auren mana, amma bai kamata a je har gida a muzunta mutane. Dan adam fa daraja ne da shi. A hana ta ni sannan ku. Malam stop. Bari in gaya maka wani abu. Ba za ka zo gabana ka riƙe irin waɗannan maganganu akan Hajiya babba ba. Ok, to naji. Idan kana tunanin taimaka laifi, to ya fi maka sauƙi ka zo kaina karama da ka zo ka zauna kana wannan maganganu. Ba ƙarshen digiri na cin zarafi ke da rayuwar ɗan adam. Amma gaskiya Alhaji abin da Hajiya babba ta yi bai kamata ba. Bai kamata ta je gidansu ta ci musu mutunci ba. Ok, to naji. Idan ma hakan ta faru, sai mu zira idanu yaron nan ya zo ya zauna a gabanmu yana faɗin maganganu akan Hajiya babba? Aini ya kamata in zauna cikin hikima a san irin maganganun da za a yi gaya mata, amma ba irin haka ba. Cannot happen. Lukman da Sumayya, Allah dai bai nufa ba. To amma idan har da gaske ne dan mai gari ya fito ya nuna yana son ki kamar yadda kika faɗa, to ai kuwa dole a duba maganarsa. Gaskiya ba su dace ba Umma. Ni ma dai abin da na gani kenan. Umma, Sumayya ta fi shi wayewa, ta fi shi buɗewan ido. Ba na tunanin idan har ta auri ɗan mai gari zai bar ta ci gaba da aikinta. Sai me? Ba sai ta bari ba? Kar ku manta fa shi mai sarauta ne. Kuma nan gaba kaɗan ba a san irin girman da sarautarsa za ta zama ba.
kuma 'ya'yansa ma za su yi sarauta. Tarihin kowace masarauta a rubuce yake. Aliyu ya fi kowa sona. Amma sai dai mahaifina baya son sa, kuma shi ma baya wa mahaifina biyayya. Kai ki ƙara kawo maganarsa a nan wajen. Umma, dole a ringa kawo maganan baba, ko ana so ko ba a so. Kin ga Sumayya, idan dai har hankalinki ya fi kwantawa da Aliyu, insha Allahu, Allah zai ɗaura ki akan shi, ki yanda kike so. Ina da yaƙinin cewa idan har kika auri Aliyu, to ɗabi'unsa za su canza, musamman ma idan kuka fara samun 'ya'ya. Kin ga mahaifinsa yana so na, kuma mahaifinsa mai mutunci ne. Ki duba ki ga duk bakin fentin da aka min, amma shi kullum a fari yake kallo na mahaifinsa. Kawai ni abin da nake gani Aliyu kawai wa mahaifina biyayya. Shugaba, hello, ina muka yi ne yanzu? Ga mu kullum motar nan. Mu je dan Nagari Sport Center. Okay. Hello, Ruki? Ya ne? To amma me ya faru kike son gani na? I hope dai Sumayya, she's fine. Ina gida dai kawai, amma dan Allah kake dade saboda sauri nake na shirya zan fita. Okay, ina jiran. Wai Ruki ce wai tana son gani na. A gane amma ban san me yake faruwa ba. Shugaba labarin gizo zai wuce na koki ne. Kila magana ne akan first lady sai mu jira mu je da mai tazo. Shiga cikin gadin mu dan jira. Okay to mu je. Ba kafin nan barin sa ka mana abin sha. Okay. Bai kamata fa kina boye min komai ba da Allah. Ki fito ki ga me ke damun ki. Na ce maka babu. Kash. Kin san wani abu? Tsakanina da ke babu haka. A tunanina mun riga mun zama ɗaya. Kar ki manta. A problem shared is half solved. Kin gane? So ya kamata ki fito ki gaya me ke damun ki saboda mu sharing problems din mu tare, mu solving din su a tare. Saboda kin gane da ni da ke. Yanzu idan na bar garin aka daina gani na, hankalinka zai kwanta ko? Kabiru, leave me alone please. Ya kuma barka da dawa. Ashe kana kusa. Zuwa ya Lukman. Mai tsaya, ban gane ba. Anya, problem ɗin da Lukman yake ciki ba shi da alaƙa da problem ɗin da yake ciki? Because na ga gabaki ɗaya gidan yau a hargitse wani iri. What's happening? Kes ɗin shi daban, nawa daban. Amma don Allah bana so ka ji wani abu akan wannan. Kawai dai ka san wani lokacin akwai lokacin da ɗan Adam zai tashi ya ji mood ɗin shi ya canja. Amma ina fata next in zaka dawo ba za ka same ni a haka ba. Shikenan, Allah ya sa haka. Saboda ba zan so in ƙara ganin fuskanki a haka ba. Na fi son in rinka ganin murmushin nan nayi. To na gode. Bari kokari in ji. Zan kira ki a waya. Thank you. Bari wanki kusa da ki. Ruki, kin san cewar inda ba dan ina ganin mutuncin ki ba, babu wanda wata irin ta kira ni a waya ta ce min ga ta nan zuwa. Kuma tun ɗazu in zauna ina jiran ki sai yanzu zaki ga dama zuwa fi sabilillahi. Ka yi haƙuri, wallahi bayan mun fito ne na zo zan shiga mota sai kaya na ya ɗan kama marfin mota sai ya ɗan yage shine sai da na biya gida na je na canza kaya kafin na zo. Okay. Ina jin ki me yake faruwa? Abin da ya kawo ni dama akan maganan Baba Rabi'u ne. Ni sai nake ga kaman durƙusawa waza, ai ba gajiyawa bane. Gaskiya ne. Ba komai bane don kai mishi abin da shi yake so tunda ya riga ya zama uba, tunda shine mahaifin Sumayya. Kuma mahaifinka yana da daraja a idan iyayen Sumayya. Sannan kuma kaga mahaifinka mutum ne mai kima. Jimana da Allah. Kai din waye kai? Me kawo bakinka cikin wannan magana? Ya kuje. Tare muke. Saurayinki ne? Yes. Naji na amince zan je in durƙusa masa.
ba kuma dan wani abu ba, kawai dan dai na ga bani da yadda zan yi ne face haka. Sannan ina son Sumayya kuma har ga Allah ba zan yi rayuwa babu ita ba. Zan je in durƙusa masa. Amma fa ina da sharadi guda ɗaya. Maganar da yake cewa wai zai tara mutanen unguwa in je gaban kowa in durƙusa, it can't be possible. Ki gaya masa cewar ba zai ba, saboda ni ba zan tolerate din wannan shit din ba, saboda babu wanda ya isa ya taka ni ko ya ni wallahi. Hakan ma yayi. A wato dama gaskiya inda a ce ma ɗan uwa ne makusancansa to da babu komai, amma a ce zai tara wasu mutane can a ce a zo a zauna a gaban su ka durƙusa, gaskiya dama bai kamata ba. Kai ji mana da Allah. Stay out of this please da Allah. Wannan abin bai shafe ka ba, babu ruwanka. Ai naga abin da ya shafi Rukai. Ai, you are very school face. Shugaba yana magana kana wani sa baki. Idan shugaba yana magana ba a sa baki. Ka zo da wani bakin ka din miyar kuka. Shikenan. Na ji zan faɗa masa kuma na san zai amince. Wani, mu je. Yango. Na ji wannan yarinyar ma Ruqayya kina ganin ke gogaggiya, kin je kina fama da wani gaba ni fa da ka banni da gayan nan fa idan ba da sai na mai kibir ba Allah ya tsina. Wayya ma zai a ce wai ni mai girma ni Firisju wai in je gaban wai sarkin gida Rabi'u sarkin gida da muka ladabtar da shi a cikin gidan yari, wai in je durkusa a gaban shi wai in sa guyoyi na in ce wai ya yafe min. Allah ba kiri shugaba. Wai dai durkusawa dan dai amma dai akwai kunya a gurin nan ba. Gaskiya dai ina son Sumayya, Allah ya sani. Gaskiya ba dan kana son yarinyar nan ba shugaba, zan ce ne ba fore ba. Gayan da muka hada a kurkuku ba ka duba ba ga gayan nan da ya dinga mana kyarto. To kaji ko yanzu idan aka tafi ƙauyen da aka ɗaura mana aure da Maimuna mahaifiyar Sumayya, ina tabbatar muku da limamin da ya ɗaura mana aure yana nan a rayu. Haka da yawa daga cikin shaidun da suka shaida ɗaura auren na tabbatar za a samu wasu. Masha Allah Malam Rabiu, ka ce ma akwai shaidan gani da ido wanda za ka nuna wa duniya, wanda kuma zai ƙara tabbatar da cewa Sumayya 'yar sunna ce, ba wai wancan magana da ake yayatawa akan ta ba. Shakka babu. Ka gani, waɗannan hotunan su kaɗai suka rage mana na tarihi. Ka lura wannan? Wannan ni ne nan zanne ga kuma mahaifiyar Sumayya a ɗakinmu na aure na sunna. Masha Allah. Masha Allah. Kaga tarihi ai babban shaida ne. To, wannan su kaɗai suka rage mana a tarihi. Kaga wannan? In ka lura ai ga na nan a zaune. Nan kuma na tsakiyar liman ne. Ga kuma wannan da kake gani shine asali waliyi. Ga kuma sauran jama'a nan, ga wani nan a tsaye, kaga ga tirai nan a hannun shi, goro yake rabawa na daura aure. To, Malam Rabi'u, me zaka ce akan mutanen da suka kirkiri wannan ƙaryar, suka yayata ta a duniya, har wasu ma suka amince, suka zauna a kai? To, ni ba wani abu da zan ce game da su illa in ce masa Allah ya isa. Ba zan taɓa kuma yafe masu ba. Abu ɗaya za su yi in yafe masu, su ne yadda suka ƙirƙiri abin da ba shi suka yayata su fito su gaya ma duniya ƙarya suka faɗi. In suka yi haka sai in yafe musu, gudun gobe kada Allah ya tambaye su. To akwai kuma waɗanda suka amince da wannan magana suka zauna a kai, su kuma me za ka faɗa a kansu? Sun yi daidai. Yana da kyau a duk lokacin da baƙon labari ko baƙon al'amari ya faru, to ka kyautata bincike kafin ka ci gaba da yaɗa shi. Gudun karkaima wanda bai ji ba bai gani ba zargi. So Malam Rabiu, muna matuƙar godiya da lokacinka da kuma amsa mana tambayoyin nan da kai. Ba komi ni ma na gode da kuka kawo min ziyara. To masha Allah. Insha Allah. Ranka yaɗe na fi gode. Allah ya saka da alheri. To yanzu tun da komai yayi daidai sai mu ga yadda za a yi ta ma umma da hira da ita. To shikenan ku je ku jaraba, amma na san me mana da kafewa.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Wa ke magana? Prince Aliyu ne. To, Ali ka iya ansa sallama haka? Dama ga mu nan zamu zo ne kada kuma mu zo mu tarabba mu same ka wani ce bari in fara kiran ka in gaya ma. To shikenan. Sai ka zo. Sai kun zo ina gida ina jiran ku. Ruƙayya ma ai ta ce min dama ta faɗa min ta ce ga kunan zuwa. To shikenan. Sai kun zo. Okay to. Daddy. Gaskiya abin nan ba sauki a cikin shi. Ha, confirm. Ina na sauki har gaji ta zubar da mutunci. Lalle za mu kwalalar da mutuncin mu yau. Kawai dan dai sab gabba titta za a yi mana ba. Once muka yi an wuce gurin amma dai ba mutum wallahi tallahi. Tun da nake a rayuwata ta duniya ban taba ganin shugaba ya risana wani ba. In ba sallah zai ba ko ya gaida ni. To sallan ma a ce ma kullun yake yin ta. Ni za ka rena hankali? Sai ba na sallah ni. Ba cewa ne ba ka yi ba kafi yin taron juma'a sai ka tsallake asabar kai mande ba kai sande ba sati dai kana sakifin ko biyu. Duk abin da nake ina sallah ne. To mu je sallah. Iskancin shugaba yana sallah. Kai aiko cewa kai kaza kai faɗa za kai. Waƙoƙin da ka rubuta sun min kyau. Na gode. In ba za ka damu ba, ina so ka bani guda ɗaya daga ciki na hau. In dai wannan ne, ai ba ki da matsala don mu kin san basira Allah ya riga ya hore ta. Wacce yake so daga ciki? Balarabiya. Ba matsala. Bara in kammala rubutunta, in na kammala akwai abubuwan da ban ƙarasa ba sai in baki. Na ce wai kwana biyu da basu ne. Kar ka sake mun maganin Sumayya. Ba na son jin sunanta ko abin da ya shafe ta. Allah ya baki haƙuri. In Allah ya da ba za ki sake ji ba. Daga yau ya kamata ka sani saboda ka kiyaye. Mu koma maganar Balarabiya. Kin kama zuciyata. Ka gani? Waɗannan hotunan su kaɗai suka rage mana na tarihi. Ka lura wannan? Wannan ni ne nan zanne ga kuma mahaifiyar Sumayya a ɗakinmu na aure na sunna. Gaskiya dai tarihi babban shaida ne. To, haka shi. Kaga wannan hoto. Umma ki tsaya ki gama kallon mu ke fa ka ce a kunnen miki. Ba san iya gani ba. Shi kawai. Allah sarki. Ai dama wasu tarihin sukan taɓa zuciya. To amma dai yanzu idan ba za ki damu umma muna so mu ɗauki taki hirar domin a yau muke so a tura su gidan talabijin da kuma rediyo. Za kuma yaɗa su a kafafen sada zumunta. Ba damuwa. Hajiya idan babu damuwa to za mu iya samu mu koma can saboda mu tattauna. Kai, a hirɗinku, kar in ga wani ya zo min nan gun da takalmi. Kun ji wannan? Kai, kuma cire za kai? No good fa, shugaba, no good. Aka yi. Su kuma waɗannan ɗin su waye? Kai baka iya sallama ba ne? Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Abokai na ne. Baba,
Oga no good fa. No bad. Zuwa ne in baka haƙuri akan abubuwan da duk suka faru a baya. Da ka yi haƙuri ka yafe mu insha Allah hakan ba zai ƙara faruwa. Ba komai Ali. Amma ina son in maka nasiha da ka zama yaron kirki. Don nan gaba kaɗan za ka zama magidanci na gari kuma uba na ƙwarai. Ko ba ka ji na? Ina jin. Ali kaga duniya. Yau abin da na faɗa a baya ta tabbata. Yau kai ne a gabana a durƙushe tare da waɗannan tsagerin yara. Alhamdulillah. Allah na gode maka da ka nuna min wannan rana ban mutu ba. To sai ka zo majalisa. Yawa sai ka zo majalisa. Ɗauko min takalmi na. Ka durgusa Rabiwa zai ɗauko ma takalminka. In ba ce dai ka ɗau takalmanka ba kafure nake. Kai ka ɗauka. Gwanan. Allah wani ya zo ya jamu a cikin motar. Ɗauko min kullum. Allah ku ɗauko mu tafi da Allah ya haka ne. Don haka ina roƙon duk waɗanda suka shirya wannan abin na sharri da su ji tsoron Allah, saboda wani lokacin zunubi ɗaya tak yakan kai mutum wuta, a yayin da kuma aikin lada ɗaya tak sai ya kai mutum aljanna. Don haka Rabi'u gaskiya ya faɗa. Sumayya da aure aka haife ta, shi ne mahaifinta, ni kuma ni ce mahaifiyarta. Allah sarki, Allah ya saka muku hajiya, Allah kuma ya ba ku haƙuri akan wannan abu da aka yi muku. Sumayya, shin ko kina da wani ƙarin bayani da zaki mana? Ni dai sai dai in ce alhamdulillah. Saboda dama na san wannan labarin ƙarya ne. Shi isa ma ni bai cika so samun rai sosai ba. Wa'inda suka ƙirƙiri labarin suke yaɗawa da kuma wa'inda suka yadda su suke da aiki. Ba abin da zan ce wa Allah sai dai in ce Allah na gode maka da kai na mu wani matsayi ma da ake son a dawo da ni ƙasa. Yauwa ina jin ka yanzu Alhaji cikin kamar babu abin nan.
Yau ne na ƙara tabbatarwa Aliyu yana son Sumayya. Alhaji, ai duk abin da ka ga ya tankwara shi, to ba ƙaramin al'amari ba ne. To yanzu me abin yi? To da safen nan dai ita Sumayyan ta zo hannun gida da safe ta same ni. Kuma ta tabbatar mana da cewa lallai idan har ni mun shirya da Ali, to ita ba ta da wata damuwa da shi. To masha Allah. To shi ne na ce sai ku sa lokaci don ku zo a yi magana. Kaga idan da rabo, to sai Aliyu ya zama mijin ita Sumayya. To masha Allah, masha Allah. Allah ya tabbatar ma Rabiu, Allah ya tabbatar. Kuma in Allah da za mu zo ba da jimawa ba. To Alhaji. Wataƙila ma yau ko kuma gobe. Insha Allah. To sai mun zo, sai mun zo. To shi kenan. Shut! No. Wallahi ni kaina wannan abun ita kan ne ba hafi zai faru ko a mafarki. Kai! Sorry shugaba. Daga cikin abin da aka taɓa min abin alkhairi a duniya, wannan yana ɗaya daga cikin sahun gaba. Gaskiya ne Sumayya, amma wannan abin damuwa ba ne. Kai kake ganin shi ba komai ba ne. Na san kai ƙoƙarinka ta yadda za a yi ka wanke ni mutane su dinga ganin farina. Ni kuma na san ribar da na ci kuma da tasiri da zai yi a gun iyayena. Ko? Allah sarki. To amma ni duk wannan bai zo min ba. Kai baka ga yadda ka nuna wa umma hotunan ba, baka ga yadda fuskarta ta fara dan sassauta ga tsanin da ta wa mahaifina ba? Gaskiya ne kamar na ana gani. Mun gode. Allah ya saka da alkhairi. Babu komai Sumayya. Sannan ina son ki san wani abu. Duk abubuwan da na yi su ne saboda Allah. Ba na son ki tirsasa zuciyarki wajen yanke shawara akan sakamakon da abin da muke da shi ba. Ke dai kawai ki addu'a sannan ki amshi dukkanin abin da Allah ya kunsa miki a zuciyarki. Insha Allah. Ni zan tafi. Allah ya Amin. Sumayya da aure aka haife ta. Shi ne mahaifinta. Ni kuma ni ce mahaifiyarta. Gaskiya an zalunci bayan Allah nan. Wallahi Alhaji gaba ɗaya sai na ji tausayinsu ya kama ni. Kai, ya zama dole duk wanda ya kalli wannan rahoton sai ya ji wani iri a ransa. Amma babu damuwa, zan je in zauna da Hajiya babba. Kuma za mu yi magana sosai. Na tabbatar ita ma zuwa yanzu ta kalli wannan rahoton. Idan ta amince sai mu ɗora maganar ku da Sumayya daga inda aka tsaya. A'a, ji shi da Allah. Na gode Abba. Ba komai. Lallai Lukman yana son yarinyar nan. Sosai Alhaji. Ai rabon da in ga yayi dariya. An ji sai yau. To ai dole ne. Labarin yana taɓa zuciya sosai. Anyway, ba zan ɓata lokaci ba. Zan je in zauna da Hajiya. A wannan karan fa idan ba ta yarda ba ina ganin gaskiya za a buga El Clasico. Kuma yana tabbatar insha Allah za ta yarda. Bari in je in same ta. Wato tun lokacin da na ga bidiyon nan
jikina ya yi sanyi sosai. Na rasa abin da ke min daɗi. Ka san tun a wancan lokacin, na yi da na sanin zuwa gidansu. Amma tun daga yadda ta kasance yanzu, a je a ba su haƙuri. Sannan a nema wa Lukman auren Sumayya. To masha Allah. Alhamdulillah. Ai Hajiya ina ganin idan aka yi wannan to lallai an yi adalci. Kuma na tabbatar Lukman ko bayan ranmu na tabbatar Lukman zai ci gaba da yi mana addu'a. Allah ya kyauta. Amin ya rabi. Alhamdulillah, iyayen Sumayya sun baka Sumayya. Yanzu abin da ya rage sai dai a yi shirin ɗaura aure. Yes! Yes! Manufata mai kyawu ce akan ki makance. Alhamdulillah. Nasarata za ta guje Sai dai lokaci a kurace. kamar yadda mahaifin Sumayya ya gindaya maka sharaɗi kuma ka bi, to ni ma ina da sharaɗi kafin in nema maka aurenta. Dadi, sharaɗi na yi maka wani nufin ne kuma? Ba ka yi min komai ba, amma ina tsoron abin da za ka yi min nan. Saboda in ka cutar da Sumayya ba zan ji daɗi. Dadi, ya za in cutar da Sumayya? My beloved wife, kai ma ka san hakan ba zai yiwu ba. So nawa kana cutar da ita a baya? Waɗanda kake ƙuntatawa ai suna da yawa, Aliyu. Duk duniya ni kaɗai kake raga. To, yanzu dadi kenan auren ba zai yiwu ba kenan? Za a yi mana, amma sai ka je an yi maka aikin kwakwalwa. Aikin nan dai da kake amincewa a yi maka, dole sai an je an yi maka. In ka dawo, sai a ɗaura muku aure. Dad, keep quiet. I don't need your response. Dole sai an kai ka an yi maka aikin nan. Ba zan yarda ka auri 'yar mutane sannan ka zo ka cutar da ita ba. Daga ƙarshe kuma ka je lahira da tulin zunubi. Ba zan yarda da haka ba. Ai ka san ciwo ne da kai. Mai hankali ba zai yi irin waɗannan abubuwan da kake yi ba. Aliyu, ka amince da wannan maganar. Shi ma duk a cikin gyara ne. Kuma ai lafiya kowa yana buƙatar ta, tunda abin buƙata ce. Ƙwarai da gaske. Ban samu ba kamar kyatarin 'yan mata, ban sare ba a san ki ina da matsirata, ban shirya ba na bar ki akwai tarin wauta. Kina so na ni ma ina son ki kin sani.